abokina gun ka zani fa wajena wajen ka zani to za mu koma yaya ni zan tafi kallon mai malabu ni kuma zan je ka gane ina jin ka ana tarabar da matsayi to mu an ba mu su fiƙa kurum to me kake nema kai me kake nema yanzu ni yanzu zan je neman wannan sifi SA ake cewa ba CV ba CV fa bangaren police me kai ka bangaren police SA ake cewa SA to shi ka sani ba boko to kuma ba boko kai hankali mana to ni ma zan je ko ya bani SA ko ya bani wannan shiyama local government shi kake tunani wallahi yanzu ka sani mai malabu ni alangoro akwai albarka yanzu wannan mai malan da aka je ka ce ba ka ciyama shi ai ko ba ka ciyama ka ganshi ka gama Allah ido da hudun ku kai ka gama to yanzu zan je wallahi ni sifi ma ina so bakin ka fitar ga sifin nan fa SA ake ce abun nan da ma kai ba fulatanin je na gane ya za ka gambace SA na gane abokina sai na dawo so da kai in ka je ka bi hankali wannan mai mala ganin sa arha ne mutum ne mai saukin kai ya gera garin wai tsallaka kwalta ne ina tunani kurum kai wallahi mutumin da hanyar sama wallahi na kai baka labari yayi hanyar sama yau zan je in gani ai hanyar sama Allah yau sai da maturu yau be site Allah sarki to amini na haina zo madalla zan zo same ka madalla don Allah na sai na dawo madalla sai mun hadu ka ji ko ka bi hankali